to ga suratul najm kuma najm tashin hankali ce malam inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah ya yanke wa mutane hanzari ya bayyana annabi malam duk ta inda ka sani ya bayyana shi, sannan ya bayyana shi ta inda baka sani ba. Ya yi zancensa cikin wannan najmi wani zance ne mai karfi. Suratun najmi ka dinga karanta wannan najmi za hawa za ka samu haske. ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa zu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fa kana qaba qausain aw adna fa awha ila abdihi ma awha ma zagal basar wa ma daga laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Allah yana ce afatumarunahu ala ma yara, sai idawo ce wala qad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratul muntaha inda jannatul ma'wa iz yaghsha sidrata ma yaghsha ce ma zagal basar wa ma daga. Allah shugaban nan zai gano ba